الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله za ta ji ba a dalilin alkur'ani ba dalilin wani abun duniya ba kaga wannan abun farin ciki ne abun godewa Allah kuma ƙwarai da gaske wallahi wannan kawai ina ɗaukar sa kawai wani abu ne na ubangiji kamar yadda Allah ke cewa qul i'malu fa sayarallahu a'malakum wa rasuluhu wal mu'minun kullun ba talla ake ba shi aikin alkhairi ba a talla har ba mu san ku ba ba mu taɓa ganin ku ba ba mu san daga yadda kuke ba hasali ma lokacin da kuke abin nan da kun tuntuɓe mu ma sai mu ce to ko mu muka gaya muku abin da za ku zo ku faɗa mu san ku ba mu san daga inda kuke ba mu san lokacin da kuka je kuke binciken ku ko ka binciko da kanku to abin farin cikin shine yau da aka san abin da kuke tunani kuka tarar wata ilan watsawa ne haka za ku watsa shi ko ba watsawa bane haka za ku bar shi a ranku kuna ganin kai wannan ashe abin da ake faɗa ma ba haka ba to sai da haka shi Allah ne yake haskawa mutane kyakkyawan abu kuma har su zo su bayyana shi sai da haka wannan abu ne wanda baka san irin godiyar ma da zaka yi ubangiji akai ba kuma abu ne wanda dole zai ƙara maka ƙaimi duk sanda kake da abu mai kyau wani kake ƙara kyau shine laraba sai kira tahsinul hasin da abu mai kyau ka ƙara kyautata shi to idan babu yabo irin wannan ko yabawa makamancin haka to wal Allah ko dai ka tsaya yadda kake ko kai baya to amma ko har wani zai haska maka abin ka lalle fa wannan abin yana da kyau kamar riga ce ce ka rigan nan ta yi fari ce kai amma ga wani abu ya dan bata ta ai gwaran wanki kaga dole sai ka ƙara ɗauraya ga kuma ta zaka sake zage dantsi abin dan ya kai fiye da yadda yake a yanzu insha Allah alhamdulillah na'am wallahi ba abin da mace sai dai mu gode wa Allah mun gode wa Allah mun gode wa Allah mun gode wa Allah kullum ina alfahari musamman wannan shekara goma take shiga na gode wa Allah a ce yau an fara wannan program da kai shekara goma ba tare da wani matsi ko wani cikas ko wani mummunan kalubale ba haka kalubale ba a rasa shi ba yadda kowa baya kallon al'amura kowa akwai irin da yake kallon abu to shi mai kyau dama kowa in ka sa kyan a ranka zaka ga kyan abin in ka sa akasin haka zaka gani idan kyau kake nema kai ta neman kyan abin ne in munin sa kake nema munin zaka nema kuma daga sani ba iya wa mutum duk iyayin ka wani akwai abin da shi ba wanda yake gani ba to duk ba kalli wannan ba sai dai ka san in dai Allah ya karba abin shine ake ganin ci gaban sa sai da ka abin alfahari ne yau a ce ga wani halka ma ko da aji ne kawai a ce an baka ɗalibai ka kai shekara 10 kana koyar da su wannan na ga ba abin wasa bane ba kuma abu ne wanda ya kamata ka gode wa Allah shekara 10 ba kwana 10 bane ba ka shekara 10 cikin abin nan ko shigowa kake gidan kawai ka fita kai shekaru 10 kana shigowa to ya kamata ka gode wa Allah Allah ya baka lafiya ya hore maka gashi zaka zo kai ballantana a ce wai kana jagoranci wanda duk a bayan ka cire shekara 10 to mutanen ma za mu zo wajen ba Allah ya sa aka zo kuma cikin ikon Allah da ƙoƙarin malamai da ba da tuna اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين